cewa yaron nan ya fito ya zo ya kai ni wajen zaɓe. Baba gani, zai kazo. Ina son dattawa. Gashi nan baba ga. Tana ina? Ga ta nan. To mu je. Yawwa, takalman fa. Gashi nan baba. Baba, ga jam'iyyar ta ka can fa baba. Ina? Ka ta can baba. Mu je ka kai ni gurin. Mu je ka kai ni. Ka kula. Kai a hankali. To mu je. Amma ka ba hankali kada mu faɗi. Yaro kai ka riƙe gaskiya.